Alhamdulillahi muna godiya mutane da Allah su rika fahimtar da mutane yanda yan jarida an za su dauki headline su suna daukar abin da za su gayyaci mutane ne ko kuma yanda za su dau hankalin mutane. Wasu suna rubutawa rarara ya ce ya daina wa Buhari waka, ba haka bane. Wasu suna cewa rarara ya ce ba zai yi waka ba sai talakawa sun bashi naira dubu. Abinda na faɗa cewa nayi waɗanda suke propaganda suna ƙaryar cewa yanzu talakawa ba sa tare da Buhari, suna ƙaryar cewa yanzu farin jinin Buhari ya dishi. Sai na ce to ni na gamsu da Buhari, na kuma yarda har yanzu bai canza ba, zuciyar shi yana so ya gyara ƙasar nan. Na ce to ina da ayyukan Buhari kuma waɗanda yayi, abubuwa waɗanda yayi a jihohi daban-daban na ƙasar nan, waɗanda ya zo ya saita mana ƙasar nan, zan fito da su a cikin waƙan nan. Zan mai da su waka. Nace to wannan wakar dan in nuna mawancan ƙarya suke, talakawa ne za su biya kuɗin wannan wakar, saboda daman su ake ma propaganda, ana bata musu rai, ana zo ana ga musu ƙarya da gaskiya. Nace to duk wanda ya gamsu ya yadda kamar ni, yanda ni na gamsu, na yadda Buhari ko da yau ya ce ko gobe gaban jibi tunanin shi gyara ƙasar nan, kuma 'yan Najeriya ne a ran shi. To saboda haka kuma na ɗauki gudunmawa ta har 5,000 na sa a cikin wannan account din. Sai na bada account number, na ce wannan account din anan za a sa kuɗin nan. Account din nan Zenith Bank ne, Zenith Bank.